to a wannan rana duk wanda bai imani ba sai a rannan imaninsa ba zai masa amfani ba a hadisin muslim manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa salasun idza kharajna la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qabl aw kasabat fi imaniha khaira abu guda uku idan suka bayyana imani ba zai warai amfani ba matakar bata yi imani ba sai a rannan abu na farko tulu'u shamsi min magharibiha rana ta hudo ta yamma abu na biyu khurujud dajjal dujjal ya fito abu na uku dabbatul ardi ranan da wata dabba za ta fito cikin kasa wa iza waqa al qawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun wadannan ayoyi guda uku a rannan duk wata rai da bata yi imani ba sai a rannan ba zai mata amfani ba wani hadisin daban riwayar abu daud manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ayamma akwai wata katuwar kofa fadinta tsawon tafiyar shekara 70 ubangiji ta'ala ya barta a bude dan karbar tuban bayi ka tuba in tuba mutuba dan Allah ya karbi tuban mu daga zanuban mu tana nan a bude ba za a rufe ta ba sai ranan da rana ta hudo ta cikin ta idan rana ta hudo ta cikin ta to daga ranan za a rufe ta to daga ranan kuma duk wanda bai tuba ba sai a ranan ba za a karbi tuban sa ba shine yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qabl aw kasabat fi imaniha khaira qul intadhiru inna muntazirun ce da su ku yi zaman jira ni ma ina zaman jira tare da ku sai Allah ce mai innal ladhina farraqu dinahum lallai wadanda suka karkasa addinin su gida gida wannan yayi can wannan ya tafi nan wannan ya dauki wannan matsaya wa kanu shi'a an suka kasance kungiya kungiya kaso daban-daban lasta minhum fi shay kai baka cikin su Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kai ba su kai din daban kake da su innama amruhum ila Allah sanadai lamarin su na wajen ubangiji rarrabuwar mutane idan raba aiki ne wannan sun dauki bangaren gina makarantu wannan sun dauki bangaren kakkafa asibitoci wannan sun dauki bangaren da'awa a cikin gari wannan sun ce mu bari mu tafi kauyuka wannan sun ce mu bari mu karantar da musulmai wannan sun ce mu bari mu kira maguzawa ko wadanda ba musulmi ba cikin addinin musulunci rarrabuwar ayyuka dan nau'antuwar ayyuka dan ayyukan suna da yawa wannan babu laifi ta yadda wannan kungiya ba ta adawa da waccan waccan kungiya ba ta maimaita aikin waccan waccan kungiya tana kawance da waccan wannan babu laifi rarrabuwa wanda suke abun zargi rarrabuwa ta fada da juna ta gaba da juna ta kafirta juna wannan ita ce abun zargi sannan idan kana so ka hade kan mutane baka cewa wane ya daina zargin wane wane ya daina kushe wane wane ya daina kaza kowa yayi shiru ba haka ake cewa ba abinda ake cewa kai wane me kake fada bari mu auna shi akan sikili Qur'an da Qur'anin hadisi inda kai kuskure ka daina inda kai daidai ci gaba da fada kai wane me kake yi bari mu auna kan sikilin Qur'ani da hadisi inda kai kuskure daina inda kai daidai ci gaba wannan haka ake amma sai a ce jama'a da Allah mu hadu mu daina zargin juna mu daina koshi juna wannan kalma in za a fada so miliyan ba za a iya gaskata ta fuskar aiki domin in nace zan yi sunna da naso da ban so ba nayi raddi gare ka kai da kake bid'a in kace zaka yi bid'a da kaso da baka so ba da niyya da ba da niyya ba raddi kake min ni da nake sunna lokacin da kake tijaniya raddi kake wa mai qadiriyya lokacin da kake qadiriyya raddi kake wa mai sunna lokacin da kake sunna raddi kake wa duka wadancan wannan ko mun ki ko mun so haka abin yake ashe yadda ake marware matsaloli
shine sai a kawo abinda wani yace da abinda su wani suka ce wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila amma kar mu ce wai ta'alu linata'awan fi mattafaqna fihi wal ya'dhur ba'duna ba'dan fi maktalafna fihi ko zo me yace muke kene da juna akan inda muke ittifaki mu bai wa juna uzuri akan inda muke sabani a'a yadda ka'ida take ta'alu linata'awan fi mattafaqna fihi wal yansah ba'duna ba'dan fi maktalafna fihi ko zo me yace muke kene da juna akan inda muke ittifaki mu yi wa juna nasiha da kyakkyawan zance bil hikmati wal mau'izati alhasana wal mujadala billati hiya ahsan cikin abin da muke sabani idan muke sabani kar mu kafirta juna kar mu zagi juna kar mu ci mutuncin juna ka baje kolin dalile in baje kolin dalile ka kawo hujja in kawo hujja ka kawo dalili ka faɗi gaskiya wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba to wannan shine abin da yake wajibi ne amma mu ce a kowa yayi shiru ba yadda za a yi in yi shiru kai ma ba za ka yi shiru ba shi ma ba zai shiru ba wannan ƙarya ne ba fa wanda zai shiru ba dole sai kowa ya ce amma idan za a ce kar kai zagi kar in yi zagi a'a ka faɗi magana sak ka faɗi sunna kaulan wahida ka faɗi hadisi ka faɗi qur'ani in ma ba a gane ba kai photocopy na littafi ka faɗa a gane to shikenan yanzu dan Allah da ake bayani jama'a ba sa gane ko ba sa gane ko suna gane cikin shekara 10 da ake bayani mu yi tafsiri a nan gurin malam Ba'aji sauran ƴan uwa su malam Ahmad su malam Bashir su malam Bukar Kyari su malam Madu Mustafa su malam Ali Mustafa kowa na yi da Allah ana gane ko ba a gane to amma idan aka yi shiru ya za a yi a gane gaskiya ba za mu yi shiru ba Allah ya sani ba za mu yi shiru ba dai idan aka yi shiru ba za a taba ganewa ba sai a tafi cikin rububi kenan innama amruhum ila Allah lalle lamarin su yana wajen ubangiji thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun sannan ubangiji zai ba su labarin abinda suke aikatawa man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha wanda yazo da kyakkyawan aiki daya yana da kyakkyawa 10 kwatankwacin sa sakamako 10 a sakamakon lada wato a sakamakon mutun ya aiki mai kyau daya wa man jaa bis sayyiati wanda yazo da mummuna daya fala yujza illa mithlaha ba za a sakanya masa da komai ba sai mummunan nan daya wa hum la yudlamun ba kuma za a zalunce su ba su bayi a gaban Allah ranar tashin kiyama sai Allah ce qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون قل كتير دسو إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم لليني وبنجزينا يا شرييني يا بينا من يا من غمان كتر إلى صراط مستقيم زوا غتفركي مديدتي دينا قيما شيني أديني ميككي millata ibrahim hanifa addinin annabi ibrahim miƙaƙƙen addini da ya karkace wa dukkan addinan da ba na gaskiya ba wa ma kana minal mushrikin da dai annabi ibrahim bai kasance tare da mushrikai ba kul kuma kace da su inna salati lalle sallata da nake yi wa nusuki da yankana domin annusuk zance mafi inganci anan ma'anar sa yanka wa mahyaya da rayuwata
wa mamati da mutuwata lillahi rabbil alamin duk suna hannun Allah ubangijin halittu anan gudan an hada salla da yanka a aya daya kamar yadda wajen fasalli li rabbika wanhar aka hada salla da yanka ko soke raqumi a cikin aya daya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yace wannan na nuna muhimmancin yanka a cikin addinin musulunci nau'ikan yanka na ibada kuwa ko yanka na layya ko yanka na hadaya ga wanda yaje aikin haji ko yanka na ragon suna waɗannan sune nau'ikan yanka na ibada wanda shari'a ta shar'anta daga nan sai yanka na halal ganin damanka ne ka yanka dabba a gidanka dan ka ci amma waɗancan sune yanka mafiya tsada ta fuskar neman lada a wajen Ubangiji to yanka dan ibada shi kansa ibada ne ma'ana neman kusanci ne da Allah shi yasa aka hada shi da sallah a cikin aya daya abinda zan do duk abinda zan aiwatar a cikin rayuwa da abinda zan gamu da shi bayan na mutu na sakamako duk a hannun Allah yake shi kadai la sharika lahu ba abokin tarayya tattare da shi wa bizalika umirt da hakan aka umarce ni wa ana awwalul muslimin ni ne farkon musulmai a cikin al'ummata ni ne farkon musulmai ba wai na nufin annabi shine farkon halitta ba a'a shine farkon musulmi a cikin al'ummarsa farkon halitta alqalami domin ubangiji ta'ala kafin ya halicci komai alqalami ya halitta karin bayani zai zo anan gaba qul a ghayra allahi abghi rabban wa huwa rabb kulli shay ce da su shin yanzu wani allah zan nema a matsayin abin bauta wa huwa rabb kulli shay alhalin allah shine mahaliccin komai wala taksubu kullu nafsin illa alaiha ba wata rai da zata yi tsururin wani abu face akan ta zai koma ba wata rai da zata aikata wani abu face sakamakon abin kanta zai fada wala tazuru wazratun wuzra ukra ba wata rai kuma da zata dauki laifi na wata rai summa ila rabbikum marji'ukum sannan kuma ya zuwa ga ubangijinku ne makomarku take fayunabbi'ukum sai ya ba ku labari bima kuntum fihi takhtalifun dangane da abinda kuka kasance kuna sabani a cikin sa وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم wa huwa allazi ja'a lakum khala'if al-ard ubangiji ta'ala shine ya sanya ku mamaya a bankasa wane ya gaji wane su wane su mutu su wane su mai gurbin su inda muke zaunan nan anan muke tafsirin nan shekaru 100 ko 200 ko 300 wadansu al'umma ne suka rayu sun wuce mu ma kila shekaru 100 ko 200 ko 300 masu zuwa wadansu ne za su zo anan ba mu ba ubangiji ya sanya ku zanto khala'if al-ard mamaya a cikin kasa ورفع بعضكم فوق بعض درجات يدوك كدرجر وسو سما دا توسو وان يافوني درجة وان يافوني كيو وان يافوني كدي وان يافوني سلوتا وان يافوني كوشي اللافية ليبلوكم فيما آتاكم دان الله يجربيكو تكين دو أبين دي باكو زاكو يقوديا زاكو جولي كغون دي فيك كيو يفيك إلمي يفيك كدي يفيك توقوا يفيك سوران الله يفيك وداتا كيما كغون دي كفي وطن نان الأمرة إدان كغون دي فيك sai kai tawadu idan kaga wanda kafi sai kai wa Allah godiya li yabluwakum fima ataku inna rabbaka sari'ul iqab lalle ubangijinka mai gaggawar ukuba ne